ba ma gaji ba tun da dai aikin mu fito. ba ma gaji ba tun da dai aikin mu fito. lale lale barka da warhaka babban mai gida annabi Ba ma gaji ba tun da dai aikin mu fito. lale lale barka da warhaka babban mai gida annabi. Allah kai na sa a farawa ta yi karko ka daɗe ni yawan sani ilahu a sahun farko zan yabi wanda ya yi wa kaf alam mu fifiko ina san sa so mara adadi mai gyara rayuwa. Ba ma gaji ba Tun da dai aikin mu fito lale lale barka da warhaka babban mai gida annabi. Tira aminci rabbana karo su da yawa da tarin dubin salati su zarta yawa a yawa kasa da alai sabai na sama suken natsuwa da Hassan wal Husaini jikokin annabi garkuwa. Ba ma gaji ba Tun da dai aikin mu fito lale lale barka da warhaka babban mai gida annabi. ya ce wutin na zo gunka gyara rayuwa da ɗan uwansa shehu jiyali babu damuwa in har an ce ba ya bar hamadu si za mu sha ruwa a ya shehu gibiri mai naɗi na yabar rayuwa. Ba ma gaji ba Tun da dai aikin mu fito lale lale barka da warhaka babban mai gida annabi. zan kira uwa bayan uwa zahara garkuwa a yana na fadi magami kishi yana bidar ruwa ke zane ba umul kairu ko cikin kasuwa kimin lamani na yaba banki cikin nasuwa. Ba ma gaji ba Tun da dai aikin mu fito lale lale barka da warhaka babban mai gida annabi. ba ma gaji ba wallahi yau aikin ne mu fito babu sarewa banmu da kwarkwacin mu dun mu fito mi yabo wanda rabbi ya ce a so ramar halittu kuma fito don nuna murna na yaban garkuwa. Ba ma gaji ba Tun da dai aikin mu fito lale lale barka da warhaka babban mai gida annabi. an rasa ya kake shugaba gatar rayuwa Allah ne cikin sha'anin abin so a rayuwa lamarin ka kai da sarkin ka ba abin cikawa sai dai a barka annabi dan baka sanuwa. Ba ma gaji ba Tun da dai aikin mu fito lale lale barka da warhaka babban mai gida annabi. makiyin annabin wallahi tabbas ka bani insa jahilci ne in ka sani to ka kara sani ko baka da sani in ka so da to ka gama sani a jahilin mai yatun walau gane mayan zancen ɗan larabawa. Ba ma gaji ba Tun da dai aikin mu fito lale lale barka da warhaka babban mai gida annabi. yarda da mu abin so kai murka likitan rayuwa wanda ya so ka har
abada bai faɗi ɗimuwa. Na so ka fiyayyen halitta da garkuwa. Kowa ya gina inda ka so ni ka gama mini. Ba ma gaji ba. Tun da dai aikin mu fito. Lale lale barka da war haka babban mai gida annabi. Kai na sa rai ba rabewa farin jaka da muke yaba. Kai na sa a rai ba rabewa farin jaka da muke yabawa. Kai na sa rai ba rabewa da hane makurar kurewa mai mukaminta da gawa. Soyayyar kare kai da dawa har abada ba mu rabewa. Kai na sa a rai ba rabewa farin jaka da muke yabawa. Farin jaka da rabu na gaske kai na rika zababban dan aiki. Shugaban magata ga fatake kai na rika ba sake sake. Ka amince da mu dan larabawa. Kai na sa a rai ba rabewa farin jaka da muke yabawa. Alkawari kanka mun faɗauka ko za a kira mu da masu hauka. Za mu zaga gari muna yaba ka. Ka amince da mu farin masoyi kar da bar mu miyo gazawa. Kai na sa a rai ba rabewa farin jaka da muke yabawa. San ka gare mu ai wajibi ne, zuciya zafi kamar ta kone. Rashin ganin ka ya zanayo ne, ka taimaka ka saka ni cikin amintacin ka dan larabawa. Kai na sa a rai ba rabewa farin jaka da muke yabawa. Banda kamar ka an goga a'i, a ƙaunar ka ba a ƙara'i. Buri na ɗa kai mun ju'a'i, kai mu hakan na gama dacewa. Buri na kai ne da larabawa. Kai na sa a rai ba rabewa farin jaka da muke yabawa. Allah ka bar mu cikin inuwarsa, daɗi wuya mi ta yin yabansa. Don Allah kar mu fita sabgarsa, ka bar mu da san ka ko da yaushe. Kar mu fice dan larabawa. Kai na sa a rai ba rabewa farin jaka da muke yabawa. Kai Allah ya bai wa kyauta, kyautan da bata misalta. Nafsi bida ka jagora na shugaban dukan halittu. Kai Allah ya bai wa kyauta, kyautar da ba ta misalta. Nafsi bida ka jagora na shugaban dukan halittu. Kai Allah ya bai wa kyauta dan Aminatu Aba ga Bintu. Sanka ne na ɗauka muradin rai ka ishe ni na rabautu. Alkawar na zo da san ka zani koma shugaban halittu. Gata gurin mutattu da kai na fake mai kyawun saje. Kai Allah ya bai wa kyauta, kyautar da ba ta misalta. Nafsi bida ka jagora na shugaban dukan halittu. Nafsi bida ka jagora na kai na kama ma'aiki. Na rantse ko da yaushe akan ƙaunar ka na ka doki. A ƙara mun a ƙara roƙo na ɗaya ma'aiki. A ranar mutuwa ka zo na ganka a ya miji gadije. Kai Allah ya bai wa kyauta, kyautar da ba ta misalta. Nafsi bida ka jagora na shugaban dukan halittu. Wa za ya ja da kai annabu wallahi ba mu da irinka. Dukkan al'umma mun tare ne don murnan zuwanka. Shugaba ka yarda da mu duwa halakar mu
sabgarka da zaran ka kira na ko babu kafa gurin ka zanje. Allah ya baiwa kyauta, kyautar da ba ta misalta, da musibi da ka jagora na shugaban dukan halittu. A yau mun taru ne maza da mata da yara, muna murna da saukan ka annabu wanda baya kyara. Waye kamar ka manzan Allah kai ka kauda tsagira, mai kyawun halitta annabu mu fuskansa bai kuraje. Allah ya baiwa kyauta, kyautar da ba ta misalta, da musibi da ka jagora na shugaban dukan halittu. Wai na kala ala fulkin azimu rabu ne yake yaba ma, dukkan yaban da za a yi maka Allah ya riga da ya yi ma. To mai zan faɗa kanka ma'aiki buri na kai man alfarma, in faɗa cikin makalar ka ma'aiki in caza ruhin mazaje. Allah ya baiwa kyauta, kyautar da ba ta misalta, da musibi da ka jagora na shugaban dukan halittu. Kai Allah ya baiwa kyauta gaba ɗaya babu mai irinta, kai aiwa kyauta amma ƙari wanda ya so ka ya rabauta. Na ji kabu cikin su ba wanda ilahu ya baiwa na nabinta, sannan kai Allah ya yarda ka ganshi ya ango gadide. Allah ya baiwa kyauta, kyautar da ba ta misalta, da musibi da ka jagora na shugaban dukan halittu. Na fita da fitata na rike jagoran gaskiya, wallahi wanda kamar ka Muhammadu khairul anbiya. Na fita da fitata na rike jagoran gaskiya, wallahi wanda kamar ka Muhammadu khairul anbiya. Na fita da fitata na rike mai gaskiya, soyayyar ka take gyara aiki mutum ya bar riya. Alƙawari na ɗauka kan kafa khairul anbiya, ko da su ki mu ko da su so mu muna tare da mai gaskiya. Na fita da fitata na rike jagoran gaskiya, wallahi banda kamar ka Muhammadu khairul anbiya. Wallahi banda kamar ka Muhammadu khairul anbiya, soyayyar ka take min na aiki dare da safiya. Kai zan kira da alhadi mai hana bayi titiya, ka ce da ni in zo ya abin so da mai gaskiya. Na fita da fitata na rike jagoran gaskiya, wallahi banda kamar ka Muhammadu khairul anbiya. Kowa ya mai mukami wallahi bai kai nawa ba, shugaban mu ya fi kowa ko a ina maza ka je ka duba. Shi Allah ya kira da Habibu a baburin Zainaba, waye ya je sama'u dan ziyara sai mai gaskiya. Na fita da fitata na rike jagoran gaskiya, wallahi banda kamar ka Muhammadu khairul anbiya. Kowa gaibi ne guda ɗaya ne kawai dan kwarai, ba mu da kamar sashi ya zamo man nagata garai. Ko da yau zan mutu na san kai mun kware-kware, ka yarje in ganka idan ya su dai na zubar
duka gaba daya. Kar da miyo sake don Allah bar mu can a baya. Mu so wanda ya so mu kar da mu ce za mu waiwaya. Zuciya na san mai kyautata mata ne ai da gaskiya. Na fita da fitata na rike jagoran gaskiya. Wallahi banda kamar ka Muhammadu khairul anbiya. Na fita da fitata na rike jagoran gaskiya. Na bar ku can a baya makiya kuna ta shan wuya. Annabin mu kama ba mu sakin sa daɗi wuya. Almar'u ma aman ahabba ba mu rabo da kai a rayuwa. Na fita da fitata na rike jagoran gaskiya. Wallahi banda kamar ka Muhammadu khairul anbiya. Anan zana huta abin so da mai gaskiya. Allah ka sa da shehi na abban al'amin mai juriya. Shi ke da minni jagora in zuwa ga namba ɗaya. Rashin ilimi annabi yau ya sa zan yi dakatawa. Na fita da fitata na rike jagoran gaskiya. Wallahi banda kamar ka Muhammadu khairul anbiya. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah abin yabo a koyaushe. Na sallama har nan ƙarshe. Me bunka yayi dacewa ba ma gaji ba. Tunda dai aikin mu fito. Lale lale barka da warhaka babban mai gida annabi. Ba ma gaji ba. Tunda dai aikin mu fito. Lale lale barka da warhaka babban mai gida.